nake bugawa. Allah kare lafiya rai ya daɗe. Aisha Indo Allah sabo hali shi ma ya daɗe. Mamma Amin Da dai kasar mu Najeriya mama kun yi daidai. To ku je ku maimaita don ba ku yi cuta ba. na fi so ku maimaita don ba ku yi cuta Allah ba. kare lafiya rai ya daɗe. Aisha Indo Allah sabo hali shi ma ya daɗe. Mamma Amin Da dai kasar mu Najeriya mama kun yi daidai. To ku je ku maimaita don ba ku yi cuta ba. Aisha Buhari maman mu banki kauna ba. To ku je ku maimaita don ba ku yi cuta ba. Ayye na faɗa na ƙara banka kamar ke ba. To ku je ku maimaita don ba ku yi cuta ba. Anyo first ladies da yawa kamar ki ne ba ayyo To ku je ku maimaita don ba ku yi cuta ba. Ga ta nan fara ta tas mai kama da